Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan tashar tamu ta Sarauniyar Hausa Channel TV. Ga labaran yammaci. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na Kano ya tuɓe kwamishinan da ya yi murnar rasuwar Malam Abba Kyari. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tuɓe kwamishinan ayyuka Injiniya Magaji bayan wasu kalamai da suka nuna yana murna da rasuwar Malam Abba Kyari. A saƙon da kwamishinan ya wallafa a Facebook, Injiniya Ma'azu ya bayyana cewa nasara, Najeriya ta tsira, Abba Kyari ya mutu a cikin annoba. Waɗannan kalamai sun jawo masa kakkausan suka daga mabiyan shafin Facebook, inda suke cewa bai kamata mai mukamin kamarsa ya yi kalamai irin wannan ba. Wata sanarwar da kwamishinan watsa labarai Malam Muhammad Garba ya fitar ya ce an tuɓe kwamishinan ne bayan kalamansa wadda ya ce bai kamata ba. Sanarwar tuɓe kwamishinan ya kamata a matsayin shi na kwamishinan ya mutunta ofis ɗinsa ta hanyar kaucewa aikata duk wani abin da zai taɓa mutuncin ofis. Ayyukan ma'aikacin gwamnatin na ƙashin kansa ko akasin haka zai jawo kan gwamnatin ne. Don haka gwamnatin Ganduje ba ta yadda mutum da ke rike da mukami suna yin gaban kansu ko akasin haka, in ji sanarwar. Injiniya Ma'azu Magaji ya mai da martani a wani saƙonsa da ya wallafa a shafin Facebook bayan matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka a kansa, inda ya ce ya shiga layin masu murabus. Malam Abba Kyari ya rasu ne a ranar Juma'a bayan ya yi fama da cutar corona. Mun gode da sauraron da kuka yi mana. A ci gaba da bibiyan mu domin a samu sababbin shirye-shirye. Kada a manta a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen.